A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu saurare, wannan waken da za ku ji yanzu ita ce waƙar Tsarabar Kuda, wacce aka yi ta tun 1993 lokacin da Maulana Sidi Ibrahim Al-Zakzaki ya je wa'azin jan kunne a garin Kuda. Insha Allah da fatan za a saurara lafiya. Imamul bara'ati labbaika, Imamul bara'ati labbaika, Imamul bara'ati labbaika, Imamul bara'ati labbaika. Tsarabar kudanci zan baka dan uwa ka karkata kunnanka. Imamul bara'ati labbaika, Karin Bashiru mai waka ta Kano shi ya bai izini in yi taka. Imamul bara'ati labbaika, Na nemo ismi ga Bashiru ya ce Mustapha ka yi na baka. Imamul bara'ati labbaika, Don haka dan uwa mai saurari buɗe kunne in baka baitika. Imamul bara'ati labbaika, Allah sa ka ji kudan dan uwa in baka je ba kallo ya barka. Imamul bara'ati labbaika, In baka je ba lada ya barka, muhimmin biki ma ya barka. Imamul bara'ati labbaika, In aka sake yi baka je ba irin sato abtari kai sunanka. Imamul bara'ati labbaika, Rana ta takwas a cikin Shawwal Al-Zakzaki ya yi kiran mu duka. Imamul bara'ati labbaika, Ranar Juma'a wato muka je mazarar Qudus mai albarka. Imamul bara'ati labbaika, Malami mana wa'azi da dare ya ce da mu zauna mu kwana duka. Imamul bara'ati labbaika, Ya ce da safe za mu raka shi kudan zai isar da sabo a can haka. Imamul bara'ati labbaika, Muka ce sam an wada atan Imamul Bara'a Zakzaki labbaika. Imamul bara'ati labbaika, Muka ce malam lalle za mu je ko ina muna nan bayanka. Imamul bara'ati labbaika, Lungu-lungu sako-sako ko ina ka kutsa ma bika. Imamul bara'ati labbaika, Da gari ya waye muka shiri muka zo gidan malam badika. Imamul bara'ati labbaika, Karfe 8 duka mun taru mana jira imam ya fito mu zaka. Imamul bara'ati labbaika, Karfe 9 daidai ko ya fito bai kula da tayan Afirka. Imamul bara'ati labbaika, Yan uwa duka suka kai tafa suna faɗin imamu a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika, Suna faɗi suna barka da fitowa imamu kogin albarka. Imamul bara'ati labbaika, Mai albarka dan albarka Al-Zakzaki kogin albarka. Imamul bara'ati labbaika, Yana ta murmushi kwa yana fara'a ya dafa Muhammad ya yi haka. Imamul bara'ati labbaika, Ga shadda ya sakoriya ga bakar a baya ya yi haka. Imamul bara'ati labbaika, Ga farin rawani malam ya sa ga farin takalmi ya taka. Imamul bara'ati labbaika, Ganin imamu sai ya caza ni ban sani ba na yi sifil da baka. Imamul bara'ati labbaika, Na ji ina kirari ina waka ina faɗin imamu a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika, Barka da fitowa Ibrahim kwamanda na yaƙi sanninka. Imamul bara'ati labbaika, Dubu jiran mutum ɗaya Ibrahim mun sani ilahu ya zabe ka. Imamul bara'ati labbaika, Gaba dai uban gayya arnan duniya suna jin tsoronka. Imamul bara'ati labbaika, Kuruci
kamar tsufa yaro bai san wuta ba sai in ya taka. Imamul bara'ati labbaika. Hantsi mai leka gidan kowa dare kaga bayan makinka. Imamul bara'ati labbaika. Mahasadinka hutu na yammace dan ilahu mana kishinka. Imamul bara'ati labbaika. Buruci na kan dutse mahakinka ƙarya yake ya ga ƙarshenka. Imamul bara'ati labbaika. Gamji warware shi ka saki masa saka dubu sun yi sun barka. Imamul bara'ati labbaika. Fara hula da soja har farya sun gwada ta fashe kuma ta barka. Imamul bara'ati labbaika. Takobi na Allah zarare makerinka ya san kaifinka. Imamul bara'ati labbaika. Kwamandan muke gudu sa gudu ki garaje maki san rarauka. Imamul bara'ati labbaika. Ina tunana ranar ma'araka idan imamu ya hau kan tanka. Imamul bara'ati labbaika. Karo da miliyan kalaci ne bare idan gumurzu ya haɓaka. Imamul bara'ati labbaika. Imamu na sani ba ka tsoro arnan duniya na tsoronka. Imamul bara'ati labbaika. Imamu ƙara yin ɗamarar yaƙi mun yarda mu zam dakarinka. Imamul bara'ati labbaika. Ramin kura sai 'ya'yanta imamu ne uban ɗakin mu duka. Imamul bara'ati labbaika. Arziki ba ruwansa da mugun gashi ya imamu ka ba a zage ka. Imamul bara'ati labbaika. Wanda ya raina gajere to ya taka kunama ko da wasa haka. Imamul bara'ati labbaika. Hawainiya ke baki da launi guda da za a ce an san ki haka. Imamul bara'ati labbaika. Fara ce baka kuma shuɗiya koriya da ja launin ki duka. Imamul bara'ati labbaika. Ko ina tana nan shi malam baya rarrabe fa musulmi duka. Imamul bara'ati labbaika. Kar da in cika ku da surutu imamu ya shige motarsa haka. Imamul bara'ati labbaika. Daga nan malam ya yi umarni muka shiga motocin mu duka. Imamul bara'ati labbaika. Motocin sun jerin gwano imamu ya wuce muka bi shi duka. Imamul bara'ati labbaika. Motar mu na bayan tasa daga shi sai mu mai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Motocin na gaba wasu a baya shi ko imamu yana tsaka. Imamul bara'ati labbaika. Muka ratsa cikin birnin Zakzau jama'a suna ce san barka. Imamul bara'ati labbaika. Suna gaisuwa suna daga hannu suna alzazzaki a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika. Suna fadin aje lafiya a dawo lafiya imam mai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Faɗi suke iyalan malam ne muku muna ta tinƙaho da haka. Imamul bara'ati labbaika. Muka hau titi hanya ta Kano kamar za mu je Kano ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Inda duk muka ratsa wani ƙauye jama'ar su sun da fifi haka. Imamul bara'ati labbaika. Kowane ya hango jar tuta sai ya ce alzazzaki labbaika. Imamul bara'ati labbaika. Allahu akbar na yi bara'a alzazzaki ni ma na bi ka. Imamul bara'ati labbaika. Muka zo tashar yari kan kwana jama'ar su sun da fifi haka. Imamul bara'ati labbaika. Suna ta marhaba da zuwan malam imamun gida barka barka. Imamul bara'ati labbaika. Barka
barka da zuwa gwarzon manzo gwarzon rasulu a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika. Suna nuni suna gashi can a gaban mota mai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Iyalan imamu maraban ku bara dan manzo mai makka. Imamul bara'ati labbaika. Imamul bara'ati labbaika. Kowa abinda bakinsa ke faɗi daban sai iya jin kunnanka. Imamul bara'ati labbaika. Har yan black market su ma sun ma imamu marabanka. Imamul bara'ati labbaika. Wani iyamuri da ya gan shi ya ce ye zaksaki a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika. Dan uwan makarfi ma sun fito domin su tarbe ubanmu duka. Imamul bara'ati labbaika. Duka sun sahu layi tamkar a filin ma'araka. Imamul bara'ati labbaika. Wani dan uwa ya tsalle ya ce malami na fara ganin ka. Imamul bara'ati labbaika. Wani dan uwa na kan mota ya duro yana barka. Imamul bara'ati labbaika. Wani ko yana kan keke yana ta takama kamar ya hau tanka. Imamul bara'ati labbaika. Wani dan uwa na kan babur yana ta yin slogan da speaker. Imamul bara'ati labbaika. Ya ce alzakzaki barka da zuwa tun da safe muke sauraron ka. Imamul bara'ati labbaika. Ya ce da uwata da ubana fiye da su nake jin kaunar ka. Imamul bara'ati labbaika. Muka dunguma ta cikin makarfuran nan garin yayi albarka. Imamul bara'ati labbaika. Ga turmutsu kowa na san ya ga shehuna mai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Manya da yaran maza mata tsofaffi suna ce mun waraka. Imamul bara'ati labbaika. Tunda imamu ya bi ta ƙauyenmu lalle garin zai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Suna ta gaida malam suna cewa gwarzon rasulu a gaishe ka. Imamul bara'ati labbaika. Suka nemi malam ma ya fito kwaminti huɗu haka. Imamul bara'ati labbaika. Sannan ya koma muka daga muka nausa daji da ƙauyuka. Imamul bara'ati labbaika. Hanyar kudan ƙauye jama'a suna yi mana barka. Imamul bara'ati labbaika. Wani gari dukanninsu sun fito suna faɗin alzakzaki sannan ka. Imamul bara'ati labbaika. Duk suna faɗi mun yi bara'a mun karɓi wanga kira naka. Imamul bara'ati labbaika. Wani mai noma a cikin jeji ya bari ya garzayo gunmu duka. Imamul bara'ati labbaika. Yana imam ina ma zan shiga jerin motocin dakarunka. Imamul bara'ati labbaika. Motoci ne da yawa raske dan uwa biki ai ya barka. Imamul bara'ati labbaika. Wani mahaukaci a cikin jeji har ya ce ku ban mota sadaka. Imamul bara'ati labbaika. Wasu yara a rafi suna wanka suka fito dukansu suna ta haka. Imamul bara'ati labbaika. Suna imamu mun yi bara'a da sannu duk za mu zam sojojinka. Imamul bara'ati labbaika. Wani mai jaki fa akan hanya ya bude baki ya yi haka. Imamul bara'ati
ce labbaika. wasu yara ko da kayan kara suna faɗin imamu a gaishe ka. Imamul bara'a ce labbaika. Wani mai kiwo ya daga sanda da ya yi kabbara tamkar a maka. Imamul bara'a ce labbaika. Wani ƙauye kan makarasa kudan jama'a sun tara a titi duka. Imamul bara'a ce labbaika. Suna faɗin kwamandan sojoji na Allah imama a gaishe ka. Imamul bara'a ce labbaika. Suna imamu barka da isowa iyalan imamu maraba duka. Imamul bara'a ce labbaika. Muka hangi kudantin daga nesa al'umma iya duka hangenka. Imamul bara'a ce labbaika. Suka hangu tawagar malam daga nesa kura ta haɓaka. Imamul bara'a ce labbaika. Ga motoci ga dakaru ga tutoci bisa kan tanka. Imamul bara'a ce labbaika. Mun iso kudan karfe ɗaya ba kwata ko mun zo dab da haka. Imamul bara'a ce labbaika. Muka shiga garin mota ƙauyen gaba ɗaya muka cika. Imamul bara'a ce labbaika. Jama'a suna mana marhaba suna gaya imamu marabanka. Imamul bara'a ce labbaika. Muna ta kabbara a cikin ƙauyen muna ta diddirowa daga tanka. Imamul bara'a ce labbaika. Imamu ya wuce ga masauki mu muka wuce ga taron albarka. Imamul bara'a ce labbaika. Filin kwaya ce ka in baka je ba ya zarta duka tunaninka. Imamul bara'a ce labbaika. Muna ta kabbara a cikin filin muna faɗin alzakzaki labbaika. Imamul bara'a ce labbaika. Na yi waka nan alima ya yi amini ya yi har faru haka. Imamul bara'a ce labbaika. Zakariya ana neman shi da mai jihadi gambo ɗan kaka. Imamul bara'a ce labbaika. Ana cikin hakan sai ga malam ya zo da amirorin sadika. Imamul bara'a ce labbaika. Ya mana wa'azin goron sallah na rubutan uwa don in baka. Imamul bara'a ce labbaika. Amma kaɗan zan san ma sai ka seta ɗan uwa ka jiyo naka. Imamul bara'a ce labbaika. Kware ko bidiyo kasir ka saya ladan zuwa kudan da ya barka. Imamul bara'a ce labbaika. Shagalin kudan an yi ba kai ka bar raunukan wannan harka. Imamul bara'a ce labbaika. A ƙarshen jawabin malam ya ce kar mu yarda da ai zalunci duka. Imamul bara'a ce labbaika. Mu taimaka wa dukkan mai rauni Allah ne ya yi horo da haka. Imamul bara'a ce labbaika. Har ya ce akwai wata mata ma daga cinsu ya cuce ta duka. Imamul bara'a ce labbaika. A cikin garin ƙauren wali ta yankin makarfi ba shakka. Imamul bara'a ce labbaika. Gonar marayu 'ya'yanta ya rike ya ce ta sace duka. Imamul bara'a ce labbaika. Ya ce ta sallama masa in taƙi wai zai tsine mata albarka. Imamul bara'a ce labbaika. Ta yi ƙara abin ya fi ƙarfinta ta zo ga zakzaki mai albarka. Imamul bara'a ce labbaika. Malam ya ce kalle bar kuka gonakinki sai an baki duka. Imamul bara'a ce labbaika. Zakzaki ya ce Allah dama mun kirayi kan bara danka. Imamul bara'a ce labbaika. Dan mu kayan mu ba su kwatuwa mutum ya gwada in yayi shakka. Imamul bara'a ce labbaika.
zalunci ba mu san macucin bayinka. Imamul bara'ati labbaika. Wanda ke cutar bayinka za mu kara da shi don ƙaunarka. Imamul bara'ati labbaika. Malam ya ci gaba da jawabi, Allah muna son bayinka. Imamul bara'ati labbaika. Za mu zama dakaru na gari, gatan mara gata ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Za mu kwaci haƙƙin mai haƙƙi mu ba shi iktida'i da manzanka. Imamul bara'ati labbaika. Domin kwa mun ji a tarihi manzo shi ne ya fara haka. Imamul bara'ati labbaika. Gun taimakawa mai rauni bisa masu zaluntar sadika. Imamul bara'ati labbaika. Malam ya ce wannan matar gonakinta sai an ba ta duka. Imamul bara'ati labbaika. Matukar muna raye da ranmu gonakinta sai an ba ta duka. Imamul bara'ati labbaika. Yan uwa sai kai kabara ya haya mandawar ku har tsalle ya daka. Imamul bara'ati labbaika. Ya haya ya ce insha Allah nima ina cikin sojojinka. Imamul bara'ati labbaika. Yan uwa suna malam izamanka aike mu makwato ta duka. Imamul bara'ati labbaika. Imamu da ka yi mana umarni mu je mu zo da shi nan a gabanka. Imamul bara'ati labbaika. Ko ka ce mu kamo shi da 'ya'yan da mata da komai nasa duka. Imamul bara'ati labbaika. Ko garin ka ce ma mata sa'awa ɗaya ta yawa ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Kauran walidin nawa take Abuja ta ci gidansu duka. Imamul bara'ati labbaika. Malam yana jawabi yana nuni da kansa ma yake so ya je duka. Imamul bara'ati labbaika. Ko su bata gonar ta nan da nan ko ya je da dakarunsa duka. Imamul bara'ati labbaika. Za mu je mu gan shi ya gan mu kwaci gonar mu bata a bar ta duka. Imamul bara'ati labbaika. Imamu da ka yi mana umarni maka maka shi a cikin adaka. Imamul bara'ati labbaika. Ba ma shayin duka makhluki in azalimi ne ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Ko soja ko ba gargajiye balle daga cin kauye makam. Imamul bara'ati labbaika. Ba gargajiye ma iji malam huhun ma'ahu sunan saka. Imamul bara'ati labbaika. Fankan fayau banza iska, fankon ashana ya fika. Imamul bara'ati labbaika. Dan fankon ashana in ka samu ashanar zai amfane ka. Imamul bara'ati labbaika. Bagar gaji da ciki da wajen shi famfaro ne shi duka. Imamul bara'ati labbaika. Yayi wani gambo da kaho a sama, kahon nasa ma baya suka. Imamul bara'ati labbaika. Zami maganin duka zalunci da azzalumai duka ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Idan imamu ya mana umarni kowa zai gane kuransa duka. Imamul bara'ati labbaika. Duk daguti sai ya tsere tarariya kamar beran dinka. Imamul bara'ati labbaika. Zami maganin satin daga nan kan Azra'ili ya danke ka. Imamul bara'ati labbaika. Za mu yaƙi duk mai zalunci mun ba da rayin mu sadaka. Imamul bara'ati labbaika. Ba mu kin wahala kowace iri in ta same mu kan wannan harka. Imamul bara'ati labbaika. Ba mu kin mutuwa in ta same mu kan haka ma duk mun ɗauka. Imamul bara'ati labbaika.
za su shige ka. Imamul bara'ati labbaika. Wanda ya raba ka da malam to babu shi kwai inda fa zai kai ka. Imamul bara'ati labbaika. Ka gayan shi wayar raine shi ya taso ya sami kansa haka. Imamul bara'ati labbaika. Irin butulcin dan zabo ne da kaza ta raina ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Zabo kai marayan banza ne dan wahainiya ma ya fi ka. Imamul bara'ati labbaika. Dan shi Allah ke rainansa kai kwa ka bace da butulcinka. Imamul bara'ati labbaika. Muna tare da Malam Ibrahim ko za a rufe mu ana duka. Imamul bara'ati labbaika. Ko za a samu rami a rufe mu ko za a sa cikin dirimi a daka. Imamul bara'ati labbaika. Ko za a mai da mu gero a nika ko da jikinmu za a ta yayyanka. Imamul bara'ati labbaika. Insha Allahu ma jure ko cutatarwar ta fi haka. Imamul bara'ati labbaika. Ko an kashe mu mai shahada muna alzazzaki labbaika. Imamul bara'ati labbaika. Ko da bakin ya kasa fada a zuci zan mace da kudirce haka. Imamul bara'ati labbaika. Dan haka mai nufin yin bar malam sai ka kara tattare wandonka. Imamul bara'ati labbaika. Sai ka kara tattara wandonka dan aiki ja ya same ka. Imamul bara'ati labbaika. A nan zan tsaya da rubutawa tsarabar kudan mai albarka. Imamul bara'ati labbaika. Tsarabar kudanni ne na ta a hirɗinka ya kai hankaka. Imamul bara'ati labbaika. Wadaranka ya kai hankaka mai mayar da koyin wani naka. Imamul bara'ati labbaika. Alawadanka ya kai hankaka mai mayar da 'ya'yan wani naka. Imamul bara'ati labbaika. Baitin da 180 ne ba kaɗan na tsara ba shakka. Imamul bara'ati labbaika. Ni Mustapha Umar Baba na bai shehu ila adika. Imamul bara'ati labbaika. Na ce da Sayyid Zakzaki Imamul bara'ati labbaika. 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 Imamul bara'ati labbaika.